Duk mutanen da suka yi magana akan abin da Hajiya Ladin Cima ta yi, wallahi ba Allah a ranku cikin fushi, in ji Nazir sarkin waka. Mai sauraron mu barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin namu na labaran nishadantarwa, shirin da yake zuwa muku daga wannan tasha ta Arewa48 TV. To idan wannan shine farkon zuwanka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar like domin samun sababbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka dora. Mun gode. Mai sauraro, biyo bayan takaddamar da ta faru na cece-kuce tsakanin Nazir sarkin waka tare da sauran jaruman masana'antar Kannywood, da mawakin ya ce duk mutanen da suka yi magana akan abin da Ladin Cima ta yi, to wallahi babu Allah a ranku. Yayin da ya fitar da wani sabon bidiyo a shafinsa na Facebook, yana mai kira ga manyan jaruman Kannywood da waɗanda suka yi wancan martani da su ji tsoron Allah. Sai dai a bangare guda kuma jaruman sun nuna cewa sam wannan batun ba haka yake ba, wanda kowa yake faɗan albarkacin bakinsa akan wannan al'amari. Jarumai da dama dai sun fito sun faɗi albarkacin bakinsu akan wannan magana ta sarkin waka. Wannan al'amari dai ya biyo bayan faruwar hirar da aka yi da Ladin Cima a BBC, wanda daga ƙarshe kuma mawaki Nazir sarkin wakan ya bawa Ladin Cima naira miliyan 2 da kuma naira miliyan 1 ga Fati Slow domin su ƙara jari. To amma abin da ya ja hankalin mutane a nan shine yadda ya rama sharri da alkhairi akan Fati Slow, duk da dai cewa a cikin maganganunta akwai girmamawa da sanin cewa Nazir mutum ne mai daraja. Gaskiya ta kyauta da bata zage shi ba kamar yadda sauran suka yi.